warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, fatan ana ayyuka lafiya. Wannan sabuwar tasha tamu muna fata dinga danna mana subscribe, dinga danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon abu kowa zai gani. Domin muna so ya zama cewar kowa yana tare da mu, kuma za mu yi ƙoƙarin yadda za mu ɗora muku wani abu da zai ƙayatar, zai burge, zai nishaɗantar, zai wa'azantar. Duk wani abu da muka tabbatar zai kawo wani cigaba za mu kawo shi. Dai fatan mu kawai ku danna mana subscribe, kai mana like. Mun gode sosai.